kusa rabo na ya guje ni ma na ce ku je ku yi sha'anin ku. Da 'yan uwanmu ma za su fahimta da sai mu haɗa kai duka mu bar ku. Yarba dai ba sirrin mu ba na so ku me yasa kuke yaki cana ku. Yawun da za a nuna Bahaushe wasu ne suke ta tsalle da bazarmu. Daga nesa nesa mun kakkafa turke yardar ilahu ta sa aka san mu. Gabin a tausaya lamarinmu 'yan garinmu sun fi sauri a tsanarmu. Daga mun kusanta sai duka su zame kai ka zata da dauda. Wannan abu ya fi min ciwo fiye da komai a duniya. Ina ba wa ɗaukashin Hausawa abokan aikina da musulmai gaba ɗaya na duniya haƙuri akan abin da ya faru, kuma in Allah ya yarda hakan ba za ta taɓa faruwa ba, ba zai sake faruwa ba in Allah ya yarda.